ja ni rike na baje sama so sanadi ne, ki magana mai daɗi so albishiri ne. Albishirin kuma soya waƙoƙin soyayya. Arma Musical Studio. Ga wani ƙayataccen album shiryayye kuma kintsatse. Na yarda sona da daɗi akan kili ban da shakka, abinda Allah ya tsara dole mabayi mu ɗauka. Ƙauna ta kawo na gunki wuya da kaina na mika, na fi sakin fi su komai a gare ki ba za su kai ba. Wanda aka sa wa suna Burin Zuciya yana nan tafe nan ba da jimawa ba. Za ku same shi a YouTube channel namu mai suna Zaman TV. Amma kafin nan bara na lasa muku zuma. Sirri na zuciyata na baki karbi kudirina, in kin ji korafi na ki gane zai faranta raina. Ƙauna da sanki kullum ka yawo a cikin jikina, zan so ki bani dama.